ka lazimci cin halal, ka lazimci sunnar manzon Allah don ka tabbatar da wa anta fihim. Sa'annan ka lazimci yawan istighfari, ka cika sharuɗa kenan. Wallahi duk hayaniyan duniyar nan za ga Allah ya kare ta, za ga Allah ya sa ma kwanciyar hankali, za ga Allah ya sa ma nutsuwa, za ga Allah ya sa ma kaza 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 kaza. Amma in ba haka ba, ka tara duniyan duk ka gama sai ka mutu, rigima kuma ta tashi a cikin 'ya'yanka wajen rabon gado. Matarka da ta je supermarket tana shiga sai ta ga wannan abin naira 50, naira 1000, naira 500, sai ta ai wannan sun wadatar, sai ta saya ta dawo gida. Saboda me? Saboda halal kake ci, Allah ba zai dora ma wahala ba. Wanda yake tara haramun din sai su je da 500 supermarket su kashe duk su zo kuma baya biya musu bukata, hankalin su ba zai kwanta ba. Sai gobe kuma an koma an je an tattaro an kawo. Saboda me? Saboda kuɗin ta hanyar